Iye? Haba dan Allah uwar gida. Dan Allah ne haka ki sake ni dan girman Allah. Wallahi ba ran sake ka ba. Da bai ki sake ni ba. Ya zan yin sake ka. To me zan je gun yi a daki dan Allah? Ya me kuma me zaka je ka ya ciki? Ki bani dan Allah dan girman Allah ki kana. A to me haka? Wannan auren fa ta ishe ni. Wannan auren ya ishe ni. Ai akan auren ka gara auren kaza. Ni ne kaza? Ai kaza mata fi ka. Assalamu alaikum. Malam Tanimu. Malam Lado. Na'am. Ya tun ina a waje nake ta jin wani hayaniya kai. Ni ban gane abin me yake faruwa ba. To wai dan Allah bai wa Allah tunda na aure ta shikenan kullun ina To dakata akwai magana. Uwar gida da Allah saka shi. Akwai shawara tsakanin da kai Allah. Akwai shawara Zan sake shi amma wallahi tallahi in baka canja ba ko sai dai kotu ta raba ni da kai. Duk wannan auren garan jin aure. To dai hakuri uwar gida ya kama Allah do. Ina jin ka. Wai kai. Na'am. Ya aka yi? Kawai ni wallahi matan nan tunda na aure ta ka dibe ni dan Allah yadda din na buga ni na rarrame a gari. Kai yanzu ba karin labarin da abin da yake faruwa? Me ke faruwa? Akwai shawara. Yawwa. Wato akwai wani bawan Allah na ji na gari. Na faɗa. Yau kullun yana sai da ni dama haka nake amma kullun da na gane wajen su shikenan kakata ta yanki saka. Dan Allah Na gaya maka ina yake? a wanwai bakin gidan kallo. Nan ma Nasiru mai sayar daga dagin nan. To akwai Islamic chemist a gidan. Abun shi? Haba bari. Haba. Ai malam ba a ma magana. To ai da na san da irin wannan ma da bai dole ma ta ai kayawa. Alaikum salam. Kai ne Malam Nasiru mai sayar da kayan aure dai haka na iyali na gyara jiki? Ni ne nan ne. Yawwa alhamdulillah. Wallahi ka gane malam? Gaskiya magunguna nake so ka haɗa ni saboda tsakani da Allah matata ta rena ni. Sai mun yi faɗa da ita. Akwai. Tana ce mun wani na zuba zakara. Daga wata dina rena kan Allah yadda. Shikenan haɗa mun magunguna. Ta. To kaga wannan maganin toilet injection na mata. Sanyin mara. Taxi in ji turawa. Turawa. Yawwa kamar typhoid, malaria, hawan jini duk muna ba da maganin su. To shi kenan ba matsala. Amma dai yanzu haɗo mu wancan ɗin. Akwai habbatus sauda, akwai man zaitun, akwai man zogale, akwai man hulba, akwai garin hulba. Duk da akwai muna sayarwa a wajen nan. Da ana kana sayar da su. Duk muna sayar da su. Ka ce kai dai kawai dai ka zama kawai dai kai ko Kano a albarka. Sannan kuma akwai ganyen shayi. Akwai aragage, akwai anamela, akwai bus, akwai mai kibiya, akwai mai kofi, akwai mai barewa. Duk kana sai da. Akwai lifta, akwai fiji, akwai jiras, akwai dragon power, akwai jiras, akwai buɗe shayi. Da ka Malam Nasiru. Kam daman kakana yana gida wallahi shekarar shi bakwai bai fito ba. Akwai bus, akwai mai kibiya, akwai mai kofi, akwai mai barewa. Da anan. Akwai himoran. A nan guraren. Akwai. To ai mu ba mu sani ba. Mu ba mu sani ba. Akwai typhoid, malaria, man zaitun, man habbatus sauda, man zogale da kuma gyaran Da ana kana sai da su? Ana sai da su. Kana sai da man zaitun? Akwai man zaitun. Da man habbatus sauda? Da garin sa habbatus sauda da komai? Duk kana sai da su hulba? Ai ba matsala to kawai ka gane yanzu ne ka haɗa mu wannan magunguna. In je in gani tukunna kaga in na ji lafiya lau shikenan sai in dawo. To shikenan yawa haɗa mu. Yawwa to shikenan mu ya zan sha shi in naje kace zaka sha roba daya ka sha roba ɗaya zan sha yanzu nan yawwa ba in zan kwanta koko za kwanta ba in zan kwanta in sha to shikenan kan bura uba wallahi yau sai ta gane ba ta da yawa ni za ta ce ma zakara matata kan ai wallahi ƙarya ne suna saidawa akan sauki da sauransu ba tare da tsada ba akwai farashi mai rahusa shi wannan sai a bashi kasi Kai, salamu alaikum. Na'am. Mallam ya aka yi ne? Haba. Wallahi gara da Allah ya kawo ka. To, me yake faruwa Mallam kuma? Ya za ya taimaka haka dan Allah. Ya za ya taimaka haka. Ya za ya dan Allah. A'a Mallam ya. Wallahi in kukan jini za ka yi sai dai ka yi. Bari dauki jari. Bari in koma malam. A'a Mallam. Ka san ai baka sani ba. Ka ga maganin da ka ban da ka ce in je in saya shagon nan. Shi ne. Na yaƙe ta da shi wallahi. Wallahi na yaƙe ta. Kai to dama ba ana faɗa. Ta ƙara rena ni ba. Wallahi na yaƙe Qur'ani na yaƙe ta. Wato ka ce dai maganin lafiya lau na jini. mun gwada Allah kawai. Lafiya lau na jini. Ina alƙawarin mutum. Bari mu je bakin hanya. Kar ka damu ai. Ai kai na wani ai. Wallahi